Hello? Junaid Ansari. Ni ne ina ji. Junaid Kwara shi ne yake magana. Ai na ga hotonka da ka dora a shafinka na yanar gizo. Da gaske ka ga hoton nawa? Kwarai kuwa ba kai ga saka kwat ba? Kwarai kuwa ni ne na saka wannan kwatin. Ai wato da na duba profile ɗinka gaba ɗaya sai na ji kawai baka yi min ba. Me ka ce? Na ce gaba ɗayanka baka yi min ba. Babu komai labai. Na gode ma da iya dubawa da kai. Bradman ka ji fa wai kyau na amma shi wai bai gani ba. Shashashan banza. Tawa mun zo gidanku Bradman. Hello? Ai wato na nuna wa matata hotonka. Na san mama ita dai ta je tana so na ba. To an sabarwa da rashin dace ita ma dai bata so ka ba. Hasani ma cewa ta yi gaba ɗaya na bata mata rai da farasa. Kaga kawo naji. Sai me to idan bata so ni ba ita ma. Kada baka basata nana. Ya kamata ne kawai in fada ma. Bradman! Wato bayan mun yi magana da kai nan ka san mu wani zubin muna da dubawa. Sai muka ƙara ɗauko hoton ka kalla kusan na awa ɗaya. Sai kuma me a tunanin ka bayan mun kalla? Sai muka ji gaba ɗaya har yanzu ma baka yi mana ba. To wai dalla idan ban muku ba ku kyale ni mana. Me ne kira na ga mun ban muku ba saboda kawai ka je ina ma shiru. Ni fa dan sanda ne. Ina yi masa suburbudan mutuwa wallahi. Sha.